manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyar da ku kiyaye abu kaza to irin waɗannan mutane su ne al-ghuraba sai wani manzon Allah ke cewa ma kana da irin su wannan hadisi akhrajahu Abu Amr الدائمي في سنن الواردة لماذا؟ في سنة الواردة يا يوتوشك يا كاوشنا أتكلم مجلة يا مفرقون شاركنا في الشرير من حديث ابن مسعود وصححه الألباني في السلسلة الصحيحة حديث لما دبر تدريب لسبعين ويقول النبي صلى الله عليه وسلم إن من ورائكم أيام الصبر النبي صلى الله عليه وسلم يقول أنا قبلكم ولن تاسوا لن تبع لا سوء أجتم من لوكتي ولن لوكتي نحكي الصبر فيه مثل قبضهم على الجنب haƙuri a wannan zamanin a wancan a lokacin da ke zuwa kamar wani lokacin da muke ciki ne kamar misali mutum ne ya damki garwashi ta wuta garwashi ne za ka damke shi ya kake ji a hannunka to haka nan dukkan li'amin fihi mithlu ajri 50 rajulan duk wanda ya samu kansa a wannan zamanin wanda ana ganin addini wani bakon abu ne addini ne sak wanda manzo Allah ya shi sallallahu alaihi wasallam in ni za ka tabbata shi ana ganin shi ba bakon abu ne za ka samu sallama da kaza ka tiya babban cikin wannan gurin zai zama to wahala za ka tabbata shi a wurin ko da addini nan game da wannan sirri ko suna da wani wasu maganganu da gabata ba misalin wanda ke yi don misalin wanda ya rike gabashin zani a hannunsa ya yake ji zafi ko hasin wani ake fata da shi to kai ka yi da addini ko da za ka samu kanka a cikin wannan yanayi ka yi hakuri ka yi da addini don ka samu rabu a ranar lahira sai sa da amin fihim mislu ajri 50 rajulin wanda ke aiki na addini ke bin suna ta manzon Allah a wannan zamani zai samu ladan mutum 50 wanda ke irin aikin su yake ke duk mai irin wannan aiki na riko da sunna a zamanin da addini ya zama to ba ko an bari ko da shi mutane da yawa sun bari ko da wannan addini saboda ga mutum na da'awar sunna amma dage wanda yake da wanda ke wahala dage wanda ne duk mutum musulmi ya sai a musulunce dage wanda suna da ta annabi duk wanda yake musulmi wanda ya san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabinsa wanda yake rahama da shi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba mu aika ba ta ce ka zo rahama ga al'umma kai yadda annabi ke gani to wallahi shi ya koyar da kai wannan sai zama to dage wannan ya zama to ana ɗaukar shi wani aiki ne da nauyi yin sa matsala ce bari kyawun zuwa ƙasa sai ka ce kaza ne muna ganewa ya zama to in za ka dage wannan ya zama to ana maka izini ana wulakanta ka yayin da wuce a hanyar sace dube shi a kira wata kalma a ɗanta maka wanda bai kamata ba to yayin da ka yi haƙuri ka yi riko da wannan ka yi haƙuri a kan wannan za ka samu ladan mutum 50 wanda suke irin wannan aiki naka ya amalin nan mislu amali wadanda suke aiki irin aikin ka da riko da sunnan nan imma barin gemu imma dage wando da makamancin irin waɗannan ayyuka na addini za ka samu lada na mutum 50 wadanda suke irin wannan aiki naka wasa da gayu kenan wani rawi ya kara da cewa qalu ya rasulullah sai suka ce ya manzon Allah ajidu 50 minhum abu mamaki ba su
yanzu ne aiki daya za ka samu ladan mutum 50 daga cikin wanda suka yi aiki da. قال أحد 50 منكم